To jama'a assalamu alaikum, sunana Honorable Tanimu Sadasa. To da farko kamun in fara ina mika godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya bamu dama muka samu kama a wannan ranar, sannan muna ƙara jaddada salati ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗa, sunana Honorable Tanimu Sadasa Adu, tsohon mataimaki na musamman akan ayyuka na musamman da tsohon gwamnan jihar Katsina kuma darakta janar na kungiyar house to house. So kin taɓo wani wuri wanda jama'a ba su cika sa baki ba ciki, duba da shi sha'anin tsaro wani abu ne mai zaman kansa, ba dalili da yanayi ya sa dole mutane kowa sun shiga domin a samu da a ci nasara akan a samu maganin matsalar tsaro. So kamar yadda ɗan jarida ya ce, kullum matsalar tsaro ƙara taɓarɓarewa suke a jihar Katsina, duk da kuɗi da aka ce ana kashewa. So ni a nan gyara zan yi kuma in ɗora akan abin da aka ce. Babu shakka babu wani mutum ko mai mulki ko wanda baya mulki ko ɗan adawa wanda zai ce babu matsalar tsaro a jihar Katsina. Akwai matsalar tsaro, sai dai kullum mutane su riƙa lura ya jiya take ya yau take kuma wani yanayi ake ciki. Shi kowane al'amari yana da season. Su wa'annan mutanen masu wannan laifukan wasu mutane ne ma'abota zama daji. Yanzu wani lokaci ne muka samu kanmu a cikin lokaci na dama, suna amfani da wannan duhuwai su ta ci gaba da wannan ɓannai da suke. Ɓangare na ɗaya kenan. Na biyu, wato wani lokaci ne wanda shi dama matsalar tsaron ina iya cewa ƙirƙirar ta akai, ko wasu mutane waɗanda Allah kaɗai ya san me ke dalilinsu da tunaninsu ya sa aka ƙirƙira mana matsalar tsaron arewa. So kuma sai aka yi daidaito na ana cikin wata gaba ta lokacin da ake neman mulki. So abubuwan sun cakuɗe ne da wancan abubuwan da aka ƙirƙiro mana da kuma neman mulki. No, wani abu ne wanda ba za ka iya cewa wani ba ne, but za ka kalli abin ta fuska biyu. Ni kullum abu ya faru ina kallon shi ta fuska biyu, ya yake kuma me yasa. Da kamun mu kawo wannan gabai, duk wanda zai ma maganar matsalar tsaro tunani yake wasu mutane ne aka ɗauko da wuri aka ɗauko haya suka zo suna kasan mutanen nan, wanda sai yanzu aka gane duk wani ɗan ta'adda na daji ba fulatani za ka iske fulaninmu ne na riga inda ake, wa'anda ake tare da su da iyaye da kakanni, akwai auratayya tsakani, but farko rashin tattalin arziki, taɓarɓarewa tattalin arziki ya jaza wannan abu. Na biyu, wani tsohon rashin adalci da aka ƙirƙira tun iyaye da kakanni. Ina so ku sani, Fulani ba ina goyon bayan su bane, amma ƙarshe aka kai su. Good. Wallahi da duk wata kotu so ake in kika je zaki iske ciki take da Fulani. In kasuwa ka je zaka iske kayan da ake sayarwa Fulani daban suke, domin ana ganin ga wasu wawaye ko marasa wayo ko gabobi sun zo, kowa dai shi kowa gajiyarsa da wayansa da dabararsa a Fulani. Idan kowa ko rikici na gida ya kama, zaka iske alkali so yake aka mai Fulani. Aka haɗu da alkalai da sarakuna na cikin wa'annan localities ɗin na Fulani suke, aka yi ta cin abinci cikin Fulani, ya kai ga an kai su ƙarshe. Shi kuma Fullace Allah ya da hikima, ya iya abu, in ya iya abu to sai dai Allah sauka. Aka kai su ƙarshe, sannan sai aka bijiro musu da abun, because da farko in ma Fulani aka yi na rashin tsaron nan, to wanda ya tsara shi ma ya kubce mai. Su Fulanin sun anshi abinsu yanzu ba mai sa su suke. Kin gane? So problem an dasa shi. So shi kuma matsalar mutai ga tambayar da kika yi man ta farko, wai taɓarɓarewar. Kullum ina son mutane su gane cewa wannan tsaron da ake ta cewa ya taɓarɓare. Wallahi in baccin da ake dafafa mutanen nan ba wannan magana ake ciki ba. Nufarsu da ake ba dare ba rana ana yakin su, sai dai matsalar da ake samu kan matsalar tsaro, mutane sun fi jin daɗi har cikin zuciyarsu a ba da labarin an kai hari sama da a ba da labarin an yi kisa. Domin wai su mutane gani suke in aka ba da labarin an kai hari za a ƙalubalanci hukuma,
za a kalubalci mahukunta. Ita kuma gwamnati idan za ta yi kisa ko za ta je ta kai masa hari, shi security aikin tsaro yana buƙatar abubuwa kala-kala. Gwamnati dan ta je ta yi operation ta kashe ɗan ta'adda kaza, baya cikin tsarin tsaro ta je ta yada ta yi propaganda. Amma shi ɗan ta'adda ya kashe mutum 10 za a ce ya kashe mutum 10. Abin ban haushi ma yanda yake kullum ni shi yasa wannan matsalar tsaron ke damuna take bani takaici Hajiya. Zaki iski wai kai ne barayi sun zo da akalla ba za su yi su 50 ko su 100, sai su tara hanya. Mota daga Zaria ta kai 1000, mota daga Kano ta kai 1000, har ana iya waya ana iya bidiyo a tara wannan hanya a kwana a ce wai barayi ne sun tara hanya. So babu wata al'umma wadda ke samun yanci cikin tsoro. Ya zama wajibi maganan nan da mutane ba sa so da ake ta cewa tsaro na kowa ne, wallahi tallahi sai mun tashi tsaye. Bari in gaya maki, ba wani mukami da ɗan ta'adda da ke da shi wanda gwamnati ba ta da shi. Matsalar ɗaya ce, ita gwamnati tana aiki da doka, shi kuma ɗan ta'adda yana aiki babu doka. Akwai makamin da duniya tsaro ba ta yadda a yi amfani da shi ba a cikin al'umma irin waɗannan mutanen. Amma ɗan ta'adda shi yana iya ɗauko bindiga halbo jirgi halbe mutum. Ita kuma gwamnati, jami'an gwamnati yana amfani ne da doka. Ita kuma dokan nan wai ba ta Najeriya ba, ba ta Najeriya kaɗai ba, Najeriya ta wato doka ta duniya wadda ke hukunci akan yaƙi. Akwai makamin da baka da hurumin ka halba ma ɗan adam shi, kin gane? Amma duk makamin da baki tunani, sojojin Najeriya da gwamnatin Najeriya tana da shi, sai dai yana da limit. Akwai yakin da zaka iya amfani da makami kaza, zaka iya amfani da gadget kaza, wanda doka kenan. Because idan wanda kake yaki da shi ya zama dabba, kai ba za ka zama dabba ba. Misali, shi matsalar wannan yakin da ake da fulanin dajin nan, ina so ki gane Hadiza, ba ni da ke da mutanen gari da muke zaune a birni bane kaɗai ke al'ummar Najeriya. Akwai fulani da ke can daji waɗanda su a innocent, ba laifi suke ba, kuma su nan ne gidajensu, nan aka haife su, nan dangin suke, nan komi nan ne asalinsu. In Makka yace, in Ingila yace, in Amerika yace, nan zai dawo sannan ya ji daɗi. So suna nan har yanzu zaune. So za ka ɗauki makami ne, mutane suke cewa a zaki ji wani ya yi maki misali, in an tashi tsare-tsaren nan kawai za a iya shiga dajin nan a murƙushe kuwa. Wani mahaukaci ne zai je murƙushe ƙasashe da ka? Waɗancan mutanen da ke zaune su ma suna da haƙƙin ka tsare masu rayukansu, ka tsare masu dukiyarsu, ka tsare maki mutuncinsu. Kuma shi matsalar irin wannan yakin makaman da mutane suke zaton a yi amfani da shi, ita kanta ƙasai za ka lalata ta. So baka maganar noman, maganar dabbobi da ƙwarin da ke ciki wanda arziki ne na ƙasa, za ka je ka ratata su ne. Dole yakin abin da yake buƙata wato yaƙi ne na cikin gida, yaƙi ne wanda dole sai an sa fasaha da dabaru da azanci. Wato mutane, na fi buƙatar mutane in ji kowa ya aje kowace damuwa, ya aje wani tunani, an dawo an kalli tsaron nan kai tsaye. Haɗa kai da juna, ka ba gwamnati haɗin kai, ka bi ta da addu'a, ka ba da rahoton da kake da shi. Duk wani mutum wanda kake mu'amala da shi kaga irin mu'amalar shi ta canza, saɓanin samun shi yana hidima da tafi samun shi, ka ba da su labari. Wato ita Hadiza, gwamnati girma gare ta, kuma hanyoyin shigar ta yawa gare su. Akwai amannan gwamnati wanda ni ina cikin abokan gwamnati, ina magana da gwamnati ta hanyoyi da yawa. Muna ba da shawara, mun sha, yau ma mun bada, yanzu ma wannan maganar da ke shawara zan bada ce. Wato abin da ke faruwa, su mutane wata they fail to understand, ce maki abin da nake nufi, mutane abin da ba su gane ba. Musamman ni na fi jin zafin mutum mai ilimi wanda yake amfani da kalma ta mischievous. Kin gane mischievous, wato ka canza ma mutane abu, ka san ga yadda yake ka maida shi wani abu, ni ya fi damuna. Amma mutane waɗannan kuma man na ƙasa, ai natural haka suke. Duk wannan kokowa da wannan tashin hankalin da wannan fitinan da bala'o'in da ake akan ƙasan common man, shine sai ya fita kullum yake neman abinci, shine kullum shi dai ne ƙalubalen ke hawa. Because ni ina da dama da iko da zan je wuri in zauna wanda ke da natsuwa
da duk abin da nake bukata shi bai da shi. So saboda haka kullum abin da nake so mutane su gane, wai gane gazawa gwamnati, ka gane gazawa kai, ko kana so ko baka so, natural a doka ta addini, a doka ta ƙasa, a doka ta kowace iri, dole sai da shugabanci. Shi kuma shugabanci Allah ne ke ba da shugabanci, kuma shi yake ganin wanda ya kamata ya shugabanci. Kuma ina da yakinin Allah baya kuskure. Da zaran kaga Allah ya ɗauki wani mutum ya baka a shugaba, to Allah baya kuskure, shine daidai da kai wannan shugaba. Because farko dai Allah ya fi ka kishin kanka, Allah ya fi ka san kanka. So idan ya baka shugaba, abin da ke naka, ka biyo shugaban da addu'a. Inda ya kuskure ka nuna mai ta cikin magana ta hikima. Ai in na ce ma kamar ni yanzu kiman magana in ce Hadiza ba daidai ba ne, kamar kaza kamata a yi, ya sha bamban da in ce ki kare kiki. Kin fahimce ni? In dai zan yi ne don in gyara, in zan yi ne don mu samu mafita. Saboda haka anan ne abin da nake gani, mutane lokaci yayi na a daina amfani da magana matsalar tsaron nan domin a ba wasu mutane haushi. Because shi dai matsalar tsaron nan, shi dai bandit ba ruwan shi da kai wane kake ko wane nake ko yaron waye kai. Shi kawai so yake ga dai yayi disorganizer dan al'umma, kawai kan ma a ji daɗi. Ai shi Hadiza, da doka ta addinin musulunci wanda nake kiki, da doka ta constitution, ke hatta guda ta da dialogue, sasanci. Saboda haka yin sasanci shine farko ma gaba kamo maganin kowace matsala. Saboda haka ni a matsayina na musulmi, a matsayin ke na musulma, a gare mu dole mu yarda da cewa sasanci shine hanya mafi kyau domin faɗar Allah da manzansa. Hadiza, duk abin da ake na duniya akwai ɓata gari ciki, akwai bara gurbi ciki, kowace irin mu'amala. Abin da ake so kullum mutane su rika lura da kai kanka da kake ibada, kake komai. Ranar lahira ba ce a kai sai aikin ka na lada ya ruɓa ba, so ake dai, kin gane ko, awonka ya rinjaye rishin dibi. So sai ka tambaya, da inda aka yi sasancin na irin su Batsari, irin su Jibe, irin su Faskari, irin su Sabuwan da Kurfi da su ko'ina ma, shin kamun a yi sasancin da yanzu da aka yi sasanci wane fi sauki? So ko shakka babu an sai za ta baki cewa yanzu ya fi sauki. So a hankali ai dama babu wani abu da ake farawa a gama shi 100%. Ba wani mutum da ke da ba da wuyan shi baki da. Sannan yana so ki gane, sasanci aka ce kawai a daina fada, a daina kashe-kashe. Yana so ki gane, ba Fulani ne abin da ya zane kiwo da shanu, shi ne sana'arsu. Yanzu ba su da shanu. Ai bayan an sasanci sai an bulo da hanyoyin ya za a shiga cikin rayuwarsu, a taimake su, a ba su abin ne da masu shanunsu, ko a fasa hanyar da za su mallaki shanunsu, a yi masu makarantu, a ƙirƙiro masu ababe waɗanda za su ɗauke masu hankali ga wannan ɓarnar, wanda shi ne daidai, wanda kuma ina da tabbacin nan gaba za a ɓalo da wannan ababen a jadi. So ai abinda za ki kalla, ai kowane wasa da irin nashi sala. So haka su ma masu tsaron, irin sakarcin da suke na baya, sun sabu ko da wasu sabbin ideas ba irin na da ba. Saboda haka you can't compare the challenges. Dole yanzu an fi samun challenges, because the more kuka ƙara wayo, the more kuka ƙara yawa, the more kuka ƙara arziki, the more an ƙara laifi. Duk duniya duk inda aka ci gaba laifi ke ƙaruwa. Duk inda kika ji an shiru babu arziki, babu komai ne. So da farko shawarar da zan fara da ita gwamnati. Tuba da ita ce uwar kowa, ita ce kuma Allah ya ɗora wa haƙƙin kula da kowa. Babu ruwan Allah da wancan mahaukaci ne, wancan mashayi ne, wancan ɗan ƙwaya ne, a'a. Allah kai ya ba dama, kai ka nema, ya ba ka, kai zai tambaya haƙƙinsu. Dole sai ka tanaji yadda za ka tafi da mahaukaci, yadda za ka tafi da mara kirki, yadda za ka tafi da mutanen kirki.
sai kana da wannan qualities in kana da waɗannan ƙarfin. Saboda haka shawara ta gwamnati shi ne, ma damar ta yarda da abin da take, ma damar ta yarda da abin da take, ma damar abin da take tana jin daɗinsa, ma damar ta gamsu da abin da take tsakaninta da Allah, ta daina kallon abin da wawayen cikin suke cewa, ta ci gaba domin sauke nauyin da Allah ta dora mata. Ai Allah da kansa ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. So tunda Allah ya gaya ma ba zai dora ma abin da baka iya dauka ba, so ka jaraba abin da zaka iya har ga Allah har cikin ranka, ka bar wa Allah sauran sai ya ida maka. Sai in koma ga su al'ummar mu wanda ake abubuwan da mu, ina so jama'a su gane, da zaran babu ƙasar nan babu ni babu kai babu kowa. Muna ta ganin gwamnati kana ta blame gwamnati. Duk lokacin da aka tashi magana kai burin ka a ce gwamnati ta kasa. To an gwamnati ta kasa kai ka kasa. Kuma duk da ake ta maganar rashin tsaro kaza. Hadiza, duk wani mutum da zaki ga yana wani haƙilo ya shiga media ya ta kaza, wallahi dalilin gwamnati ne, dalilin jami'an tsaro. Saboda haka abinda nake kira nake ba da shawara ga al'umma shi, don Allah dan Annabi mu tattara duk wani sabanin ra'ayi, mu tunkari tsaron nan da gaske. In ka ji baka iya ba da shawara kan wani mutum ya ci nasara, to ka koma inda kake ibada kai addu'a Allah ya sauwaka. Wannan shi ne. Sannan zan dawo ga ku 'yan social media, sai mun ji tsoron Allah, because duk abin da zaka rubuta akwai ranar da zaka ga, kuma ka daure ka zamanto mutum mai ba mutane labari na daɗi sama da mai kawo musu labarin fargaba. Shin wai me ya burge dan ka bada labarin yau an kashe wane da wane kai kullum aikin ka kenan? Saboda haka duka mu tare mu ji tsoron Allah, mu tare mu kai kukan abun nan wurin Allah in Allah da sai Allah an sa magance mana. Da fatan kuma Allah shi karba mana, Allah shi kawo mana matsalar tsaron nan, Allah shi ga cikin al'amuran mu. Alaka Media.